ina kara zagi me wallahi kika kara zagi in ba ki san da mota har ban ba Allah ya rashin mutunci ba Allah ya amin duka wallahi da na ji sai an zani ai ku da ke ni wallahi sai mun zani na rantse da Allah sai mun boss kai yanzu zaka iya duka na Allah ya sa ni ke kawo karshe wallahi na da ke kisa alhamdulillah darakta kai baka cikin duka ko baka cikin duka a to ba lafiya yau kan dai ina ga dubu aka kira darakta ka daina abun da kake wallahi tallahi to ina suka yi suna wurin momi kamar yake daga abun arziki to ya zama min masifa bismillah darakta gaskiya ne ba na sa abun da kake mini in sabilillahi amali har da ke aka yi live ina dalolin mai shadda yake dalolin shi daga abun arziki wai daga makarɓuwan shi mai live an tara madalawa an nemi dalan an rasa na ce to amali ta rike waya kana ji muna da ji azumin ka bai cika ba yau azumi nawa aka yi takwas aka yi takwas amali wai yau azumi takwas aka yi ta Allah gaskiya wai takwas aka yi